Dama abokina ka gane ya dama yau garin ba ko sisi. Ai garin yanzu kwaye da fara kuwa. Ni ruwa ma dai wannan yi sallah amma wallahi ta lashe a ta irin bisko gaba da. Wai kai ka dubi kin nan ma na tabbai ka dubi kai kana Kai ina ma ba ko sisi so nake kawai wani Ani kawai ina jin dore ma da tunda ban ci komai da rana ba dore kawai nake yi azumi nake yi. Ai kasa mana Migo sa wai Migo kai nake gaya ma ai wannan yaron wani soja kanin sojan nan ne nake gaya ma fa. Wani gudu ne shi Allah ya sa kanin ya ba ne shi ban damu ba. Ta mutuncin ɗan yara ku mai lokacin da karba a ci kakanmu ma yaro ne balanta mu san Wani su ko dan dudduka ba sai kake ba hakuri ka san ko ni waye. Ka gure da mana nawa ne ran sakin kana kan kwashi garaba awa ba sai an bambanta dawo bai kula da kula na da gidanka sai kula Agimse Dabo ne ko lago Akapta Agimse Dabo ne ko lago ajiye musu ita uwarka daukanta kai wanda ya sa yin sallah ba shi hawuka maza ka je ka kai yi sauri ka je da ka ce da mata wuce da ita yi ke ofisa an ci sikiri ne